الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. يوم ما سجل ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو يوم ذا متعش إنه كان أجيء كما يدوم كسابة. هرين زمان أشكي من النسورة بجارة البركة. سورة الروم ذا متعش أكن آية مسنده. إن الله تبارك وتعالى بجرمة نقايتي شوى الله الذي خلقكم من ضعف. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله تعالى الله الذي خلقكم الله تبارك وتعالى بجانب دوكا شيا هالشيء من ضعف واتو دغون روني وانا روني ما لم يسي بايني اكنسا نتشي واشيني انهل تشمتون دك مني ابن دبايد بايد ما كالفي سمسا روني يا قولي يا كي روني tunda mani bai iya yawo bai iya magana bai da bukatuwa to wannan raunin daga shi ne Allah ta'ala ya ci dan adam wanda shi karan kansa dan adam din idan ya ga mani da kansa to abun kyama ne gare shi in ma ya duba da kyau zai ga kamar yana kama da kazanta kuma abinda zai baka wato karfin karin imani shine koda kafiri ne mutum bai isa kuma ya ce ba haka ne ba daga mani muka fito ba duk kafircin kafiri duk bincike mai bincike duk masanin da yake da sani a wannan fanni zai ce haka abin yake dan adam daga wannan shine asalinsa to Allah ta'ala ya halice mu daga wannan raunin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa sannan sai Allah ta'ala ya sanya a bayan wannan raunin wato wani karfi wanda shine lokacin da mutum ya kai samartaka yana ji da ƙarfi in ka ɗauki daga shekaransa 20 har zuwa 40 yana da ƙarfi ba na wasa malam gumi Allah ya ƙara mishi rahama ya ce raunin ma banda na kasancewan samani ya yi wani rauni yana jariri raunin da bai ma san shi waye ne ba da za ka tambayi mutum yanzu lokacin da yake shekara ɗaya ko shekara biyu har ma shekara uku me ya faru bai sani ba shi ma ya yi wannan raunin mai tsawo kafin na ya zanto cikakken mutum har ma yana da ƙarfi yana iya magana yana da ra'ayi yana da manufa yana da ƙoƙari yana da nema Allah ta'ala shi ya ba shi wannan ƙarfin a lokacin ƙarfin ma ba shi ya ba wa kansa ƙarfin ba an ba shi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala domin ya yi ibada ma Allah tabaraka wa ta'ala da wannan karfi kuma ja'ala min ba'di da'afin quwwa karfi wanda za ka samu a wannan lokacin mutum yana iya ganin zai iya komai kuma wannan karfin shi ake so mutum ya sarrafa da wannan karfin a wannan lokacin zuwa ga ibada
domin dan adam yana cike da sha'awa a wannan lokacin yana cike da sha'awa na abinci zai iya ci mai yawa mai kyau yana da sha'awa ne mallaki dukiya mai yawa ko da yake yanzu abin ya cakure za ka ga mutum ko ina burbura a jikinsa amma ya fi ma matasan neman kuɗi hada na sata to lokacin yana da sha'awa na ya tara duniya yana da ƙarfin ya shiga fita duk inda zai a samu ta yana da ƙarfin sha'awa na biyan bukata duk abin da ke tunani na ƙarfi to a wannan lokacin yana da wannan ƙarfin shi sa ake so wanda ke cikin wannan lokaci na ƙarfi duk da malamai ba su iya kan shekaru nawa ba ne wasu na ganin wannan lokacin ƙarfin tun daga balaga har ma kai shekara 60 wasu ma har ya kai shekara 65 da ƙarfinsa ala'ayi halin lokacin da mutum yake da wannan ƙarfin akwai buƙatar ya sarrafa da wannan ƙarfin zuwa ga wato ainihin bauta na Allah tabaraka wa ta'ala da taimaka ma kansa da 'yan uwansa da addininsa da ƙasansa da duk abin da ke buƙatar taimako da wannan ƙarfi da Allah ta'ala ya bashi thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba sa'annan sai Allah ta'ala ya sanya wa shi wannan mai ƙarfin bayan ƙarfin daman zai dinga raguwa ne kaɗan kaɗan ba a rana ɗaya za a ce gobe ƙarfin ya ƙare ba tun yana gani da kyau sai so ma neman ido ƙari tabarau likita ya ce da shi in baka saka ba to idonka zai koɗe da wuri sai ka ga wannan mai ƙarfin ya so ma neman ƙarin ido tun idon na biyu ya zama huɗu tafiya an ta tafiya sai a ce idan wannan kwalban ya sake sacewa a sake neman wani wanda ya fi wannan a sake makala haka za ka samu wani in bai sa abu kunnen sai dai na ji ko kuma ya zama to baya ji sosai sai ga kwana ihu sa'annan ya ji zai kai ga bayyan miƙewa ya tashi kamar yadda ya samu tashi sai ya ɗan lallaɓa sa'annan ka ga ya ɗan koma ɗaya sa'annan ya ɗan miƙe sa'annan ya ɗan tashi irin yadda yake da saurin abubuwa abu zai gagara inda ke iya tsalle sai dai lallaɓa ya tafiya abincin ma ba zai iya ci da yawa ba in bai sa abu ma lokacin wasu cutuka sun mamaye shi likita ce da shi ya dinga cin ganye ci wancan ganyen ya ci wancan ganyen kaman abin kaman akuya ke daina cin kwai daina cin nama daina cin farfesu duk abin da ka sani na abin nan likita sai ce daina kuma dai daina dole tunda yana son ya yi tsawon rayuwa in ba ya sa'a ba a ce yana da maiƙo da yawa a jikinsa da kitse ya dinga yawo da asuba kaga mutum ƙato yana yawo cikin gari da asuba da kayan wasa sai ya awa uku yana yawo yana gumi ta bi taɓa tsaya a cikin dare awa ɗaya yana sallah amma ga na dole yanzu so duk wannan ba zai hana kuma raunin ya ƙaru ba raunin ƙafa raunin hannu raunin ido har ya kai ga ma ƙwaƙwalwan ya zo ya yi rauni ba ya gane mutane duk yana cikin rauni da kuma furfura wadda shi alama ce da manin rauni duk da akwai wanda Allah ta'ala ya musu halittar furfura tun suna da ƙarfin jikinsu za ka samu su yi furfura wani furfuran kuma na wahalar Najeriya ne an yi kitabun a nan an sace nan an tada hankali a nan an kwashe kayan makwabta sai ga mutum ya so matsu ba na dole saboda bala'in kasa da ake ci duka yana cikin abin da ake cewa wato ainihin rauni wannan raunin ya ishe dan adam aya na cewa shi ba wata tsiya ce ba wani dan waya samu alkhairi sai ana bayi shawara aka ce mahaifanka so ya kamata ka so mu gaya wannan alherin su ta ga addu'a sai ce ayya shi mahaifi kan ya riga ya rasu amma mahaifiya ba ta rasu ba amma ko na je ba ta gane ne ko ya je wajen ta mahaifiyar mutum wanda ɗauke shi a ciki ta yi ɗawaina da shi ya ce ba ta gane shi sai ya matsa dole ya ce ni ne ko wane ba wane sai ta ce ayya
wani sai ta saki cilla shi wajen wani ba shi danta na cikin ta saboda rauni saboda rauni dan adam wato da ya san irin shi ba wata tsiya ce ba to da ya rayuwa mai sauki da ya huta dan idan ba a dauki ransa ba a duniya aka bar shi ya ishe shi jizali ya kai shekara 150 Allah tabaraka wa ta'ala ce sai ya koma mai rauni da furfura ya khulqu ma yasha Allah shike halitta abin da yake shike sa wannan raunin tun farko tun yana mutun yana mani yana rauni a cikin mahaifiyarsa yana kwana 40 yana mani yana kwana 40 tsoka har azu a hura mar rai bayan yayi wata hudu yana rayi bai sani ba har yanzu ya fito duniya a cikin wahala da wahal da mahaifiyarsa galibi sannan yayi rayuwa na rauni yana ana shahid da shi nono yazo yayi rauni na rashin wayo har yazo yayi balaga har yazo yayi karfi har kuma yazo yayi sake yin wani rauni dan adam bai isa ya canza wannan tsarin ba duk karfinsa duk tunaninsa duk wayansa haka kowa zai bi wannan tsarin tana ana wani taro a mu da muke cikin wajen gune kanana sai ɗaya tsokani ɗaya duk sun fi mu ya ce naka ba ka gani da kyau kana bukatan a nemo karin ido sai ce gaskiya ne daman na zo da shi ba fitar ba ne sai saka kayansa sai ce ina kuma gaya maka nan muna raye in Allah ya sa ne tsawon rai kai ma za ka so masa kai haka ɗin ku aka yi ba a yi nisa ba shi ma ya so masa kwalba a yi dasa haka kowa ma idan dai ya yi tsawon rayuwa saboda haka kai da ni da mu gaba ɗaya rauni muke da shi Allah ta'ala shi ne mai ƙarfi aranta maka aika wannan ƙarfin don ka yi ibada amma sai zamanto abin da aka ba mutum aro yana rigima da ita bai ma yadda da wanda ya bashi ba ya khulqu ma yasha Allah shi ke halittar abin da ya so ya kuma tsara yadda yake so kuma ba mai yake zama wa huwa al-alim shi ne masani al-qadir shi ne mai iko yana da sanin wannan matakan ga baki da ya daura dan adam akai bai cin yana sanar komai da ka sani da wanda ba maka sani ba amma wannan hikimar ne ya daura mutum akan wannan tsarin yana da sanin haka sa'annan shi mai iko ne bisa haka shi yasa dan adam bai iya canza wannan tsarin haka kakanni muka samu haka iyaye haka mu ma haka za a samu yaya haji koki har in mun tafi bar duniya haka tafiyan za ta kasance to tunda ba za ka iya canza wannan ba kuma ka san haka ne to mafi sauki mutum ya bi Allah Allah ya sa mu dace In continuation with our tafsir in Surah Ar-Rum, we are starting from verse 54, where Allah the Most High informed us of our real nature, which we ourselves, nobody, even those who disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, they do not have any doubt or any argument about it or against it. Allah says, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah is the one who created you from weakness. Your origin is from manik, a fluid that you can use your hand, rub it, and then it gets dry. Even if you allow it where it is, it will just get dry, and that's all about it. If you pour a little quantity of water, you wash it away. It has gone, and that is human being. So if Allah subhanahu wa ta'ala decides right from your stage of being manik, Allah the Most High may decide to perish you, and you will never exist, talk less of even coming to this world to occupy a particular position, and then you come and deny the existence of Allah. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ ضَعْفٍ قُوَّةً Then thereafter, after creating you from this weakness, then thereafter Allah subhanahu wa ta'ala put strength in you.
So in the process of your growth, by the time you are sperm, by the time you become fetus in your mother's womb, is another stage of weakness. When you were born, it's another stage of weakness, and then by the time you are born, that's how you will continue to be taken care of up to the time when you start crawling, start eating, you are a baby, and then when you start growing, then this is Quwwah, Allah the Most High put in you. To the time you become a shab, a youth, you are full strength. You can run, you can do this, you can do that, all because you feel you are physically fit. You do not have any health problem, and nothing of your organs or nothing of your parts of the body that is weak. So thereafter, when after this strength, then ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ ضَعْفَ وَشَيْبَ, then after that strength, Allah the Most High also now come and expose you to another stage or another form of da'af, another form of weakness, washaybatan, and gray hair. From the time you are here, all part of your body is black, then you start seeing some changes in your body. Old age starts coming. And the more you grow older, the more you become weak. The more you become weak, the more also other parts of your body become weak. Therefore, something that you used to do, you can walk around without any difficulty, you can even run. To the time when you sit down for 30 minutes, you cannot be able to stand up without difficulty. So it is with some wisdom that you can be able to stand up. This is a message that he who creates you from weakness made you strong. After this strength, the strength started to go down. The essence that now you are old, Allah the Most High is the one who is perpetual. He remains forever. Nothing changes Allah the Most High. He is how he is forever, and nobody is going to be like that except him the Most High. So this is a great sign for those of us, especially who are Muslims, to know that the origin is weakness and the end is also weakness. So you whose origin is like this, what is there for you to be arrogant, either to your fellow human beings or even to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, to even think that who is more powerful than you, just like Ad, who were made strong by Allah subhanahu wa ta'ala, so they feel that no one was more powerful than they are. Washaybatan, and gray hair. Yakhluqu ma yasha, Allah the Most High creates whatever he wishes of weakness. You may even be a youth between the age of 30, 40, but Allah the Most High will bring one sickness or the other and render you permanently unable, render you weak, and nobody is there to bring about that strength to you. Wa huwa al-alimu, and Allah the Most High is all knowing, is the all-knowing. He knows everything. Al-Qadir, and he is competent to do whatever he wishes, of making someone strong from strength to weakness, from weakness to the grave, to the extent that you see some people after spending so many years, 100 or 100 plus, they will not even be able to recognize their biological children. This is not something that you need to go and make research. You have been coming across old men and women who did not know where they are. It is only when the sun rises, they will take them outside to get some vitamin D so that they will resuscitate them and bring them back to their home. So someone whose life is like this should sympathize with himself, should know that he is not going anywhere. Even if he lived for how many years,
he will even end in praying, asking Allah subhanahu wa ta'ala to take his life so that he will die, not to continue being weak and weak and weak to the extent that he does not know what he is doing. So therefore, if you have this knowledge and you accept that it is Allah who makes you like this, accept him, worship him, obey him, especially at the stage when you are strong, so that by the time you are weak, Allah the Most High will take his as an excuse that you cannot stand to pray, you cannot perform the nafila you used to do, you cannot do this, you cannot do that, and Allah will continue to give you reward as a result of your obedience when you were strong. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ Allah Ta'ala ce wayauma taqumu as-sa'a ranar da sa'a ke tsayuwa wato ranar al-kiyama da za a tsaida mu gaban Allah tabaraka wa ta'ala wannan rana tana da girma bayani ya gabata da yawa akan ta to a wannan tsayuwan ya kusimul mujrimun masu laifi za su yi rantsuwa za su yi rantsuwa na cewa malabi sun gaira sa'a ai ba su zauna ba a kabarinsu ko ma ga baki ɗaya ba su yi rayuwa face sa'a guda wato awa guda saboda abin da za su gani na bala'i da wato ainihin azaba sun mamanta sun yi shekaru da a cikin kabari ma sun yi shekaru aro sai su rantse wato haka iyaye kinin su suke cewa ba a ma zau ba a ma yi face awa guda shi sa idan mutum ya dage mu wannan rayuwar ya ibada ya nisanci sabon Allah tabaraka wa ta'ala ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi cikin dukkan abin da ya umarni ya hannu to ya taimaka ma kansa taimako mai yawa domin a lokacin da waɗannan masu laifin masu barna za su ce ba a zauna a duniya ba a zauna a kabari ba sai sa'a ɗaya alhali sun yi shekaru da yawa suna barna sun kuma shekaru da yawa a cikin kabari duk suna ganin ba a wuce sa'a ba saboda abin da suka gani na wahala to ashe da an jure wannan sa'a da aka ambata aka yi na kwarai da an samu su to abin takaici shine a wannan lokacin gyara bai yiwuwa ba dama mutum ya ce a dawo da shi gyara ko da mutum ya faɗa ba za a ɗauka rabbi rji'uni la'alli amala salihan fima taraktu kalla wasu suka ce wannan zai faru ne gaban mutuwa din ma ba lokacin cewa sa'a muka ba za su buƙaci a maida su duniya domin su yi aiki na ƙwarai da damar da aka ba su da sai Allah ta'ala ya ce a yan mutum li kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimu kowace al'umma tana da lokacin da aka yi mata idan wannan lokacin yayi babu ƙari babu rage kadhalika kanu yufakun haka nan suka kasance ana karkatar da su daga barin Allah zuwa shirka daga barin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kirkire-kirkiren bid'o'i daga wato ainihin aikata aiki na ƙwarai zuwa ga aikata aiki na sharri shaye-shaye sace-sace duk waɗannan ɓarnukan an riga an ɓata lokaci wajen yin su lokaci ya wuce ana ta karkatar da su ga tafarki mai daidai amma sun bi wanda ba shi ne ba to shi sa wanda ke raye a yanzu yana da damammaki ba ma dama ba ne ya gabatarwa kansa abin da zai amfane shi Allah ya sa mu dace wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimun and on the day the sa'a meaning the hour will stand meaning the day of judgment sa'a is one of the names of the day of Qiyamah. So on the day the Qiyamah will come, yuqsimul mujrimuna, the criminals will swear by Allah the Most High that ma labithu ghayra sa'a,
that they did not stay in this world except for only an hour. After all, they stayed for 50, 60, some of them, their lifespan was extended up to 100 or more, but it will just look like a film. It has gone and it has passed and they have forgotten all their acts of criminality. Now it is the recompense that they are facing. مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةً. It is only for 1 hour they live in this world. كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ. That's how they used to be deluded. They used to be deceived from or against obedience to Allah the Most High. So they lived, they committed excesses, they enjoy in excess. The enjoyment has gone and has been forgotten, while the record of their sins is there and they are going to face accountability. وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَالْإِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Tusai masu ilimi, masu imani, suka basu ansa. Waqala alladhina utul ilm, wa yadda aka ba mu wato ainihin ilimi wal iman a hade. Domin idan mutum yana da ilimi ba ya da imani, bai aiki da wannan ilimin ba, to wannan ilimin ba za ta amfane shi ba. Ba amfani za ta wa mutum. Shi amfanin ilimi aiki da shi. Wa mal ilmu illa al amal. Ilimi bai kasance ba sai aiki. Shi yasa sayyidina Ali radiyallahu anhu aka ce a zoben hannunsa akwai tambarin da a rubuce ki alim ta fa'mal. Ilimi dai an baka shi kana da shi, to kai aiki. Sai ka wannan zoben na tuna mashi cewa ilimi dai an baki to yayi aiki. Shi yasa duk wanda ya ilimi bai aiki da ilimin ba, to ilimin ya zanto bai amfane shi ba. Kamar ka tara kudi ne ba kashe ba, haka yana amfanin shi. To shi yasa yawan ilimin mutum ya kamata ya kasance yawan imanin mutum. To amma wannan zamanin sai zamanto waɗansu ilimin nasu na kwalliya ne, na gadara, na jayayya, na isa, na iko. Kamar yadda masu kuɗi suke da iko, haka su ma. Kamar yadda masu sarakai da shugabanni, haka shi ma. Hatsari ne babba. Shi yasa Allah ta'ala ce masu ilimi da kuma imani. Wa'annan su ne abin yabo. Al-ilmu wal-iman. Sai suka ce da su laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Ai kun zauna. A wasu malamai suka fasara cewa a cikin littafin Allah zuwa ranar sakamako. Amma abin da ake nufi kun yi iya zaman da aka rubuta muku ajalinku. Dama ajalinku yana nan a cikin littafi, iya abin da za ku rayu, wanda zai shekara 10, wanda zai 30, wanda zai 50, wanda zai 70, dama yana rubuce. Babu canji. To kun yi wannan rayuwar, ku ne ba ku sani ba. Domin ba za a iya ce musu lokacin shekara 30 ko 50 ba, domin kowa akwai abin da aka ɗiba masa, ba ansa kwaya ɗaya ne ba, ba jawabi ɗaya ba ne. Kowa da abin da aka ɗiba masa. To idan ka ce ya yi abin da aka rubuta masa, ka ba da ansa wa kowa. Wanda ya shekara 50 dama a rubuta ya yi 50. Wanda aka ba shi 70 ya yi 70 a rubuta. Wanda aka ba shi 77 ya yi. Wanda aka ba shi 100 ma ya yi. Amma ba gaskiya ba ne cewa wai kun yi awa ɗaya, kun yi sa'a, wannan ba magana ba ce. Kun dai manta. Kaga kenan mai imani da ilimi har a wannan lokacin yana faɗin iliminsa da imaninsa, yana gyara abin da aka wadda ke ba daidai ba na kuskure. Wa hadha yawmul ba'th. Wannan yinin idan muku sani ba, ita ce yinin da ake wato ainihin bincike, ranar bincike, ranar kwakwaf kenan. Ranar za a tada kowa a ce to yi bayani. Ana ƙara musu bayanin abin da ake ciki idan ba sani. Walakinnakum kuntum la ta'lamun. Amma ku din nan kun kasance da ba ku da sani. Da mu ku yi da wannan yinin ba. A duniya an gaya muku akwai wannan yinin, ba ku yadda ba. To gashi zahiri kuna gaban Allah Ta'ala a wannan yinin. Allah ya sa mu je da ayyuka na ƙwarai.
than the people of knowledge and believe in Allah the Most High will tell them that, will give them an answer. لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَىٰ يَوْمِ الْبَعْثِ. You have really stayed, you spent the exact lifespan that Allah subhanahu wa ta'ala decreed for you, إِلَىٰ يَوْمِ الْبَعْثِ, to the day of resurrection. So it is not true that your claim that your lifespan was only an hour. That is not true. Only that you misused your lifespan, you destroy yourselves by committing excesses and crimes against Allah the Most High. That's why now you see it to be so hast. You see the life very short, and now you are facing accountability. But you have stayed for the exact number of years that Allah decreed for you. You stayed for 30, 40, 50, some of you even 100. So you are telling lie against Allah the Most High. فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ. So this is the day of Qiyamah. This is the day of resurrection, which you are fearing. Now it has come, and no one can avert it, no one can take it away, and no one can postpone this day. It has come, and it is the day of accountability. وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. However, you used to be ignorant of it, because you deny that it will not come. It is not true. Whoever died, he died forever, and nothing and nobody can be able to resurrect him. So that your denial has now become the truth. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. وَنَنْيِنَنْ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَإِذَا سُكَيْ ذَالِنْشِ أُذْرِي تَذَاسَ قَبَاتَرْ بَذَيْكَ بُوَا وَجَمَ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى بَعْزَا أَكَرْبُ أُذْرِ نُسُوَا كَاسَنْ كَانَ إِذْوَا قُوتُ gaban kuliya ba alkali ka kawo uzuri sai a ce ayya ai wannan uzurin an yi da shi to a ranar alkiyama babu uzuri duk wanda bai zo da aikin kware ba babu abin da za a ansa na uzurin sa shi sa tun daga yanzu ake gaya mana cewa ranar ba ranar karban hanzari bane ko uzuri hanzarin da kake da shi in na gaskiya ne an riga an karba gabatar da shi a can a kotu na hukunci ba zai amfani ba la yanfa ma'zuratu matakar mutum ya tafi da zalunci ko zalunci na shirka ko zalunci na zaluntan waɗansu na aiki dan ne abubuwa wanda ke ba naka ba haƙƙin mutane to ba uzuri sai mutum ya biya ko ka biya da ayyukanka mai kyau ko alabta maka zunuban waɗansu walahum yusta'tabun. Sa'annan su waɗannan mutanen ba a neman tubansu a ranar za su yi a tumin tuba to a duniya ne kawai ba za a karɓi tubansu ba kuma a wannan ranar ba a neman yardansu ko su ce a yardan mana a yi mana kaza a ba za a ɗauki yardansu ba abinda suke bukata ba za a yi ba za a musu ba sa'annan a wannan ranar duk abinda za su nema na yi musu sauki ba za a saurara ba a yini ce wanda yake kowa ta kansa yake a wannan lokacin duk abinda mutum zai gabatar kaga akwai uzuri akwai tuba akwai a yadda min akwai a yi to ba zai yi ba duk bayanin da mutum zai gabatar to Allah ta'ala ba zai karɓa ba to shi yasa tun daga yanzu da mutum yake raye in Allah ya taimaki mutum mutum ya taimaki kansa sai ya wa kansa wato ainihin hisabi hasibu anfusakum qabla an tuhasibu ku wa ka wannan ku hisabi ku gyara ayyukanku kafin lokacin da wayannan uzurorin ba za su karɓa na wa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum on that day meaning the day of resurrection when Allah the Most High resurrect the criminal ones and they are trying to bring forth some excuses as to why
they denied Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, on that day, the excuses of those who wrong themselves are not going to be of any benefit to them. So their excuse of saying that they only stayed in this world for an hour, that one is not going to be accepted from them. They have wasted their lives for nothing in disobedience to Allah the Most High. Therefore, it has been recorded against them. وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ, and they will not be allowed to bring forth anything that will make Allah subhanahu wa ta'ala to be pleased with them, let alone even repenting to Allah the Most High at that material time. The time has gone because they have been given enough time for them to give account for themselves before Allah subhanahu wa ta'ala takes accounts against each of them, but they refuse. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, you should give account to yourself, criticize yourselves in order to make amend qabla an tuhasabu, before Allah subhanahu wa ta'ala take account against each and every one of you. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ. Hakika, inja Allah tabaraka wa ta'ala mumbuga wa dan adam misali misalai daban-daban-daban ambuga wa dan adam na nuna mai cewa lalle Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ya cancanci abautawa. Kai ko nan gurgusa wannan ayan da Allah ta'ala yace dan adam ka gane cewa kai daga rauni kake, mu ka karfafa ka, in mun ga dama kuma sake raunin naka kana rai. Ya ishi dan adam ya gane matsayin Allah ta'ala tunda baya da ja akan wannan abu ne gashi a zahiri, ya dauki kansa bawa ya bauta mu Allah tabaraka wa ta'ala. Saka misalai daban-daban an buga mu dan adam. Allah ya buga mai misalai, Allah ya halicci sama, ya halicci kasa, ya saukar da ruwa, ya fidda tsirrai da abinci da iska, duka shike yi shi kadai. Kuma yana gaya ma dan adam cewa shike yin su. Kuma dan adam bai taba ganin wanda ya yi su ba, in ba Allah ta'ala da shi yi su. To yaushe za a ce bayan duk wannan an gaya mai, sa'an nan ya zo yana cewa yana da wani hanzari ko wani uzuri. To shi Allah ta'ala ce Qur'ani ya ishi dan adam daukan dukkan abin da yake so na misalai na ilimi na gane Allah tabaraka wa ta'ala, musamman a wannan zamani da dewa bincike na kimiyya yake tabbatar da abubuwa da daban-daban wanda Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wala in jitahum bi ayatin, idan ka taho musu da aya kace Allah ta'ala ya ce kaza, la yaqulanna alladhina kafaru, babu kokonto ba shakka wa'inda suka kafirci sai su ce in antum illa mubtilun, ai ku din nan wato makarita ne, kuna kirkiran ƙarya ne kawai, kuna dangantawa ga Allah. Duk abin da annabi ya kawo musu sai san ce ba su yadda ba, ko su ya kawo wannan ayan, ko su ya canza wannan ayan, ko su ce su ba su yadda da wannan ba. Sannan Qur'anin nan an ce su kawo kwatankwacinsa sun kasa. To tunda an kasa kuwa, ma laraban farko kenan masu karfin larabci. Wala in tab'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin bayna. Idan ka tar yan adam kaf da jinnu a waje guda cewa su kawo kutankwacin alqurani, ba za su iya ba. To ya za a ce ga qurani nan wanda sun kasa kawo kutankwacin sa, sa'annan an yi ce da su ga abinda Allah ya ce su ji a kirkiran ƙarya yake mubtil. Da yawan masu tafsiri suka ce suna cewa muftarun, ai kirkira yi, kirkirwa yi. Wasu masu ce inda gaskiya ne shi za a zaɓa annabi a cikin ga manya-manyan mutanen Makka, ga masu kuɗi, ga masu mulki. To
ba kirkiran kare qur'ani komai da yake cikin sa gaskiya ne zalikal kitab la riba fihi babu abun kokonto a cikin sa hudan lil muttaqina shiriya ne a ciki a cikin sa ga wanda suka yadda masu jin tsoron Allah Allah says we have indeed presented in this Quran for mankind min kulli mathalin every form of example. Allah subhanahu wa ta'ala give every form of example for us to understand very clear to our understanding, but still it was not of use to some of Allah's servants. Allah the Most High presented so many similitudes that will make one's thinking or one's intellect to accept and to believe easily that Allah is the only one worthy of being worshipped. And human beings originated from nothing. They have been weak after weakness, strength after strength, weakness, and then in the end they die. All these things were not of any use or any impact to them because they continue in their disbelief. وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ Allah says, certainly, if you are to present to them proofs, or proof, to prove the oneness of Allah the Most High, they would not accept, rather, لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْتِلُونَ Certainly, those who disbelieve will end up saying, you are but falsifiers. You falsify this statement from Allah, it's not true, Allah did not send you. You are forgers, you do forgery. Allah did not send you to tell us this. So even you, the messenger, you are telling lie. Talk less of some people who come after the messengers of Allah. So if messengers of Allah will be rejected, what more of others? In antum illa mubtilun, you just falsify this statement attributed to Allah subhanahu wa ta'ala, you are just telling lie. It is just from you, not from who? Not from Allah. كَذَلِكَ يَطَبَعُ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ Allah tabaraka wa ta'ala iki shafi, iki toshi, zuka tamwa edda, basu watu ayin da ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. Idamba, wato ainihin toshewan zuciya da shafi abin da ke zuciya gaba ɗaya ba bai da za a ce mutum bai san Allah tabaraka wa ta'ala bai halicce shi ba bai yiwuwa domin duniyan nan ba ita ta halicci kanta ba kai din nan ba kai ka halicci kanka ba to ya za a ce ka manta da wannan kai idan mutum ɗan adam ɗan uwanka yana baka abinci kullum har kana da hankalinka ka gane shi wa shi ke baka bai kamata a ce ka manta da shi a wannan yanayin da muke ciki yanzu a ce wani kullum wata zai ɗauki 50,000 da buhun shinkafa da buhun gero da buhun kaza duk wata zai baka da hankalinka da wayonka a ce ya tsawon shekara 5 na baka a ce an baci sunansa ka ce kai baka san shi kuma shi ke kawo maka kana karɓa kullum ai kaga kai rashin hankali kuma ka tabu abinda Allah ta'ala yake wa bayi bai musaltuwa da wannan na daga iskan da kake shaka daga da hankali da kake amfani da shi idon ka dake gani kunne da ke ji kafa da ke taka ka hararo a ce kafanka wato baka da kafa duka biyu ta yaya zaka ma rayuwa Allah ya baka su kyauta hannayenka a ce ba su duka biyu ce ga kai mutum da kafa da ido da komai amma ba hannaye ya za ka yi karayu in ka shiga bayi in za ka ci abinci in za ka ɗauki wani abu za ka yi Allah ya baka hannaye nan kyau amma kan manta cewa ba ni'ima ba ce idan nan guda biyu idan Allah ya makantar da su ya za ka yi da a ce ba ka ji ya za ka yi duk kyauta ne Allah ya yi wa mutane ba ka biyan komai ba a taɓa wata ba mala'ika ya zo ya ce maka kawo bil ɗin ido ko na hannu ko na ƙafa sai dai abin nan lantarkin da ake baka na Najeriya ko ba wuta sai ka biya amma ga hasken Allah kyauta an baka
ga duhu ma an maka shi kyauta dan kan su kai bacci to wanda yake da toshewar basira wanda zuciyarsa ta riga ta danto wato ainihin an shafe ta an toshe ta ba ta jin komai to su ne za su manta da Allah tabaraka Allah ta'ala ce haka nan wa'adda Allah ya riga ya toshe musu wato ainihin zukatan su wa'adda ba su da sani su suke irin wannan tunanin na cewa kirkiran ƙarya aka yi idan an karanta musu alqur'ani na'am just as those people could not believe in Allah subhanahu wa ta'ala because of their disbelief that's how Allah yatba'u that's how he seals ala qulubi alladhina la ya'lamun on the hearts of those who are ignorant of him so it is a sign that Allah the most high seals one's heart for him not to be able to discover Allah and believe in him despite the uncountable ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala bestows on him just even ordinary human beings if he is doing good to you treating you kindly there is no way you can forget him rather he will be your hero you continue to praise him not even human beings even animals because there was a story I read concerning a king who has some people who were serving him for many years then one day one of them committed mistake therefore that king condemned him he said let him be taken to there was a lion whenever whoever committed any offense they would take him to that lion and the lion will just perish him and eat the person up then when he was condemned he begged the king that please let him extend the condemnation with only 1 week so after 1 week he agreed whatever he's going to do let him do he said okay you are granted 1 week it was deferred up to next week so that man continued from that day continue buying meat going giving to the lion every day giving to the extent that the lion identified him and also recognized him and they became friends within only 1 week then after 1 week he went back to the king said okay he was ready for the lion then he commanded that let him be taken so that the lion would tear him and eat him up when they threw him inside then the lion just continue licking his face just like friend so people were surprised this hungry lion that tear human beings and whatever was thrown to eat how comes that this man was so friendly they took him back to the king after telling him what transpired between him and the lion he said what was your secret he said within that 1 week you extended for me this was what I have been doing to this lion so this is just an animal I just served it for only 1 week and see how it treated me friendly but you I have been serving you for so many years but for only mistake of one day this is how you treated me so even an animal recognizes favor recognizes kindness from human being what more of human being who has been created by Allah provided by Allah enriched by Allah and Allah gives him has everything but with all this he cannot discover Allah subhanahu wa ta'ala this must be unseen this must be as a result of a taba seal that Allah subhanahu wa ta'ala seals the heart therefore he cannot see the truth anyway and he cannot believe in Allah almighty فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة da zuciyar da ƙwaƙwalwar da kunnen da idan da duk inda za a samu na amfani wanda zai amfani baya ma amfani saboda butulci da rashin godiya idan har dabbobi suna godiya ai kaga ya kamata a ce dan adam shi ke nuna godiya to Allah ta'ala ya ce fasbir kai haƙuri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna wa'dallahi haqq
alkawarin Allah gaskiya ne kada ya hakuri yawa idan ka ga musu ka dauka wallahi in sun ki ka hakuri dama musulunci ba addini ne tilla sa mutane wani ba dole duk wanda ga yawa ya yadda mu kansa yayi wa kansa alkhairi duk wanda ga yawa yake bai cuci kowa ba sai kansa alkawarin Allah tabbatacce ne sai ya faru wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun kada wa'idda ba su da yaqini ba su da imani ba su da yadda su fisge ka daga wannan tabarki da kake a kansa ka daidai tuka tsaya kamar mu ake gayawa tunda shi yana da cikakken wato ainin kariya na cewa babu wanda ya isa ya fisge shi daga wannan hanya amma kamar da mu ake cewa to idan ka tsayu mutane suka ki kai suka ki to kar ka bari su fisge ka kar ka bari su danye ka kar ka bari su rudar da kai domin idan barna ta yawa masu yin da suka yawa sai ka samu wanda baya barnan wani lokaci sai ga mun cewa anya kuwa a misali a Najeriya da barna ta yawa ko ina to idan ba ka yi aka maida ka ba kawai yau haka jibi haka in ba sa'a kai ba zai ka kasa jurewa to shi sa Allah ta'ala yake kiraya mu cewa mu yi haƙuri mu tsayu lokaci ne kaɗan za ka ji mutum shi kenan ya tafi ya tafi da alheri ya more rayuwa wanda kuma tafi da sharri ya cuci kansa Allah ta'ala ya sa mu dace tambaya na gaba yake cewa menene ko kuma wani abu ne yake bata azumi a cikin watan Ramadan da kuma abubuwan da ke gyara azumi a cikin watan Ramadan to abubuwan da ke bata azumi akwai cin abinci akwai shan ruwa akwai jima'i akwai ƙarya akwai sata akwai kalle-kalle akwai karance-karancen da bai dace ba akwai kai ta bacci kawai duk waɗannan abubuwan suna rage ladan abin da zai kamata ka samu wasu sun fi wasu girma wasu suna jawo mutum ya zanto ya rasa azumin gabaki ɗaya kamar cin abinci kamar jima'i wasu kuma suna rage ladan azumi amma abin da ke ƙarfafa azumin abin da ke sa shi zanto ya inganta mutum ya yi azumin yadda aka ce ya yi ba ya yi azumi a gargajiyance ba bi ma'ana idan ya yi azumin ya zanto duk gaban jikinsa suna azumi ya tsare ci da sha da kusantan mace tun fudowan wato ainihin alfijir zuwa faduwar rana da niyan kusantan Allah tabaraka wa ta'ala da kuma tsare dukkan gabanin jikinsa da ido da hannu da kafa da baki duka kasi laifi wannan shike inganta azumi abinda ke kara mai lada suna da yawa kamar karanta alqur'ani mai girma kamar sadaka kamar zikiri kamar istighfari kamar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan addu'a yawan tuba duk wannan suna ƙara wa mili wato ainihin azumi lada da daraja things that render fasting invalid are many but some of them are eating deliberately drinking deliberately having sexual intercourse on the day of Ramadan telling lies backbiting and so on. Some of these they render the fasting invalid and one must make it up, while others like telling lies or backbiting, they diminish the reward of the fasting, however one is not going to make up. Tambaya ta karshe, ce mutum ne ya ba wani zakka ya bani, sai ba mu haɗu da wanda ya bani zakkar ba, sai tsawon shekara ɗaya. Shin zan iya yi masa godiya ko wadda na yi tun farko ta wadatar? Ka mashi godiya ta yi wannan godiya ta tuna mashi sake baka. Tunda in ba haka ba kan ayi tunda ya baka kuma ka gode a lokacin. Ko bai gan shi ba ne a lokacin? Ba su haɗu ba. Ba su haɗu, to lallai ka gode. In dai ba haɗu ba a gode. Kuma godiyan daman shi Allah ta'ala yana son masu godiya. Kuma duk wanda ya ma alkhairi ka dage ka gode la yashkurullaha man lam yashkurun nasa
wanda baya godiya mutane kuma sun mata alheri to Allah ma ba zai godiya Allah ba saka shi godiya abun yabo ne kuma Allah ta'ala yana son masu godiya saka idan baka ganshi ba har sai bayan shekara to ka gode mashi kuma kai sa'a tunda shekara ta cika cicip yayi daidai lokacin wani zakkan sabo He said somebody sent a person to give him zakat. So, however, when the zakat was delivered to him, he thanked the sender and he prayed for him. However, they did not meet until complete 1 year, after 1 year. So is he expected to thank the person again? So the answer to the question is that gratitude, appreciation is something that is recommended and encouraged in Islam. Allah subhanahu wa ta'ala also wants us to be thanking him and to be appreciating his favors on us. So also, he who does any goodness to you, you should thank him and you should appreciate. And you are even lucky that maybe it was last year Ramadan he sent to you, you don't see him until this year's Ramadan, a time when he will give you one, maybe he will remember to give you another one as he gave you last year.